To fa, mutuwar Shamsiyya a cikin shirin labari na ya jawo cece-kuce a yanzu haka. Domin babu shakka a yanzu haka makallata wannan shiri na wato labari na. A yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon za ta kasance. Shin wato Shamsiyyar ta mutu ne ko kuma wato doguwar suma ta yi? Wane hali kake ganin wato Sumayya za ta shiga idan aka ce wato Shamsiyya ta mutu? Kuma wane hali kake ganin wato raba gardama zai shiga idan ta kasance wato Shamsiyya ta mutu? Kuma wane hali kake gani wato Sumayyan za ta fuskanta a wannan lokaci a gidan na su raba gardama wato gidan sarki? Wanda dai a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wannan lamari. Wanda mai sauraro sai ka biyo mu a cikin wannan sharhi da muke tafa da shi na shirin labari na ɗin domin ka ji abin da muka kawo ma. Amma mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda dai a yanzu haka kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan wannan lamari. Shin Shamsiyya za ta mutu ne ko kuma ba za ta mutu ba? Duk da ita kanta Shamsiyya tana wato ƙaunar wato Abba Galadima, sai dai shi kuma wato baya ƙaunarta, wanda hakan ne yasa wato Shamsiyya da ƴan uwanta wato suka tsani wato Sumayya akan ta auri wato Abba Galadima ɗin. To masu sauraro muna so mu ji ra'ayinka kan yadda kake kallon wannan shiri na labari na zai kasance a wato sati na gaba, inda mu dai anan muka kama ƙarshen wannan rahoto ko in ce sharhi a cikin shirin na labari na da muke tafe da shi.